Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci. Hello, mai gida. Ina sauraro. Mun samu dama kama yaron nan. Mu ci gaba da bashi wahala ne. Kun kar wani ya kuskure ya taɓa yaron. Kun manta a dokan aikinmu babu duka. Okay. Yanzu abin da za ku Rayuwa. ku umarci yaron da ya ba ku namban mahaifinsa. Idan ya ba ku namban mahaifinsa, ku kira mahaifin. Sai ku buƙaci da ya ba ku naira miliyan 4 kafin zuwa gobe da safe. In kuma ba haka ba, to ku gaya mai gobe da safe zai ɗauki gawar ɗansa. Sannan kuma ku gaya masa cewa kar ya kuskure ya sanar da 'yan sanda, domin ko idan ya sanar da 'yan sanda komai ya ɓaci. Hakan za ta iya sawa da kuɗin nasa ma kuma zai ɗauki gawar ɗansa. Rigimar duniya. Da mere ake yi. Rayuwa da lokaci, Samun nan babban kawo. rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci, Malam Umar, rayuwa da lokaci, mun kama yaron ka. rayuwa da lokaci, Muna masu buƙatar yin naira miliyan 4. kulafici, Kar ka sake ka amfani da sako mana maganar lokaci, hukuma a cikin wannan labarin. amana karkuci, rayuwa da Idan har ka samu na hukuma lokaci, za ka tabbatar cewa zan nuna ma cewa kisa ba rayuwa mai mai komai kyau. lokaci Ba ka nan ce. da 24 hours. Rike Allah za ka dace. Muna buƙatar ka kawo kuɗin nan. Idan ba ka kawo kuɗin nan ba, za ka zo ka ɗauki gawar yaron ka a bayan gidanka. Rayuwa da lokaci, Zan tabbatar ma ne cewa alluba ne. rayuwa mai lokaci ce. Kana wasa da mutuwar yaron ka kenan. Rayuwa da Ni lokaci, kisa a wajena ba bakin komai yake ba, na gaya ma wannan. rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici, yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, Kai! Wai kun san ko abin da ke faruwa kuwa? Sai ka faɗa wa ba. Kutuma babban burin uban nan kai yasa. rayuwa da lokaci, Ya za a ce? Ya za a ce wai dan gidan Malam Umar wai aka kama aka kidnapping din shi bayan kaf garin nan babu wanda muke ikirarin mutumin kirki ne idan ba shi ba. Wai ya ji kaman Malam Umar. To billahi la ilaha illa huwa ba za ta saki ba wai bindiga a ruwa. Ya kamata ya zama dole sai mun je mun fiddo sa. Sai yaro ya kwana gidan ubansa. Ka san dabar waye ta kama shi. To ai da abin da nake son tambaye ka kenan oga, wa'anne kwari ne har karansu ya kai ɗaikun da za su zo su kama wani. Wai dan gidan Malam Umar. Malam
dan gidan malam Umar wai annoba su suka kama dan gidan malam Umar annoba shi ya kama dan gidan malam Umar. Kaga ka sa sigarin ma ba ta shawo ba bai oga wai ka san hadarin da dabar annoba take ciki yanzu sai ka faɗa wallahi oga zai wuya a ce maka mun keta dabar annoba wai wurin karɓar wannan yaron wallahi cikinmu sai dai kawai mai nisan ku. Kai Allah da ka karbe min baki a gurin. Kai ka san wannan aikin mun fito shi ne ba wai ko mu rayu ko mu mutu ne. Ya kace kawo min irin wannan magana a nan gurin. Kai billahi la ilaha illallah. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Na rantse da asamu idan ba sai mun kawo yaron nan har gidan ubansa ba ka ce shege uwata ta haife ni. Kai shikenan oga. Ai idan da rabon a sha duka ya bari bata magani amma dai ni dai na gaya ma oga wallahi mu shirya dan annoba shege ne wallahi baka san irin ci gaban da na zama kasur gumiyar daba a garin nan irin nan da annoba ya zama wallahi ya tara danyin yara yake da su wasta na sigarin ka ni ba za ta kundu ba ma dauka take shata na gaya ma da samu ta wuta rage min kilan nan kawai kai kyali sigarin kanka da kanka yana rawa ne kanka na rawa kamar dan gidan malam Umar za a ce ayyu haka mu zara ido muna kallo kai ka san kuma bayan ga aikin da muke yi oga gudu samun sarari ne wallahi haka tsayuwa ma haka ne kamar yanda ni ake min irari da dan sa'a tana tattare da ni domin sai da sa'a ka san an ce sa'a ta fi sammako sai da sa'a ake shiga aka samu sa'a sannan za a samu sa'a sannan ai nasara a cikin sa'a ya kamata sa'a a jinin mu take ya kamata ku gane rayuwa da lokaci masu yin kula fice ku yi amfani da lokaci amana karkuci kai Allah ya kaɗa da wannan mummunar fuskar da sanyin safiya Hafsat me ya kawo ka wurina ka zo ne domin ka bani haƙuri akan rashin auren Halima da kai akan muzantawan da kai mata ka zo ne ka bada haƙuri akan haka ba ka jin kunya ne in faɗa mata to ba zan taɓa sauraron ka ba ya Allah idan dai bata saurari wannan ba to idan nayi mata magana soyayya da me za ta kalle ni ya Allah ka kawo min agaji rayuwa da lokaci me yasa ka tare ni rayuwa da lokaci ba wannan ba to me ya kawo ka bayan wancan taron haɗin da aka yi me ya fara taron shine shine me shine sai abokina ya ce yana son ki dan Allah ki daina min irin wannan kallon abokina ya kasance ba zai iya zuwa ya faɗa miki akan soyayyar da yake miki shine ni na zo na faɗa miki to shi abokin naka ma sai na kakkarya shi na yi filla da shi rayuwa mai lokaci ce rayuwa da lokaci masu yin kula fice ku yi amfani da lokaci amana kar wani ya kuskure ya taɓa yaran. Kai annoba kake kowa ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki dama ashe labarinka ya mafi ganinka ni na ɗauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan ƴan tsakin wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana which means zan iya ganin ka kenan dare akan kujeran falona ko da ke ba laifin ka bane rayuwa da lokaci
kun manta a dokan aikinmu babu duka? Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido. Kara zuba bai kamata ba. Wani irin aiki kuke mun yanzu? Sai na aika ɗanka lahira. Rayuwa da lokaci. Billahi la ilaha illahu ala jasadikuni. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba. Kai ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana? Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da waye ita. Rayuwa da lokaci.